Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon video na. A yau zan nuna muku yanda ake lip sculpting, wato fitar da shape din baki. Da farko muna buƙatar jambaki, sannan kuma muna buƙatar lip brush, concealer, angle brush da kuma lip pencil. Ina amfani da MAC lip pencil ne, ina outlining baki na, wato ina fitar da shape din sa yanda idan na tashi sculpting din ba zai bani wahala ba. Sai na saka bronzer ta cikin powder palette ina akan Cupid's bow ina, nake blending out outline din da lip brush ina na Urban Decay. Sai na ɗauko jambaki na na Huda Beauty, nake bin outline din da nayi da jagirar da farko, nake bin shi a hankali yanda ba zai baci ba. Sai nake sa a corners din baki na da kuma saman baki na ga daya. Sai na ɗauko mai hasken shi, sai nake sakawa a tsakiya, sai concealer ta Kiss Beauty nake sawa don ya ƙara fito min da hasken na tsakiyar. Sai na ɗauko angle brush ina da concealer ta Kiss Beauty nake yin lip sculpting. Wannan shi ake cewa lip sculpting, shi na fara yanzu, wato fitar da shape din baki kenan da angle brush ina da concealer ita. Gashi nan ina yi. Sai na ɗauko color foundation ina, concealer mai color foundation ina nake dora a kai saboda kai ya nuna shaidar cewa na shafa abu mai haske a ƙasar lebina. Gashi nan ina yi gaba daya ya tafi, kuma gashi nan straight. Sai nake blending out, sai na ɗauko jiƙaƙƙiyar beauty blender ita nake blending out saboda maiƙo. Sai small flat brush ina da powder nake sakawa saboda kai ya nuna alama ko kuma maiƙo ko kuma creasing. Gashi nan ina blending din shi out gaba daya. To wannan shine yanda ake lip sculpting. Kada ku manta ku danna subscribe, like, sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa. Mu haɗu a video na gaba. Nagode.